Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da fatan mun shigo ƙarshen goma watan azumi mai albarka lafiya. Yau zan tsagaita wuta, yau zan rufe ba zan ƙara taɓa duk wanda ya taɓa ni ba sai bayan sallah. Allah ka raba mu da masu fiska biyu, ka raba mu da waɗanda suke tare da mu but they are plotting evil against us irin su Sadiya. Sadiya kina cikin family. Ciyaman Dauda ka huturara tsugugu yau zan ganki da wannan matar shi gobe zan ganki ki da waccan matar shi in kin matsa kina cin dunduniyar su kina kokarin shirya musu evil shi yasa na fito na exposing ɗinki a social media ɗin ba dan komai ba you are a manipulator. Sannan wannan bidiyon da kika ce ina isan kawo voice ɗinki ke yan maɗigo ce bari papa ta me saba sabulu bata isa ta cire voices ina da nake maganar lesbian ba. They no born her papa. Kika ce ban isa ba ko? To. Na da kawai Christian ai abba. Gaskiya tun daga su yan lele da zaki ji irin warin zaki jikin saba ji a jikin su yan lele. Ne tare ba muke kwanci a gado dai a ta wata iskanci ina kama nonanta. In ba 'yar iska 'yar maɗigo ba wace ce za ta kwanta gado ɗaya da mace tana ta mata iskanci ke kika faɗa da kanki kina kakkama nonanta. I have proved you wrong. Sadiya kin ji kunya. Kin san me yasa na yi miki rubuti na yi miki wal makalifatu saboda al'umma annabi su san ke wace ce ki. Sadiya ke ba mutuniyar kirki ba ce kuma bari ki ji san annabin da kike cewa kina yi. Annabi cewa sai na so ka tukunna kafin ka so ni. Duk masoyan annabi ke ba kya gani masoyan annabi yadda suke za ka yi musu magana ba za su ma daga ido su kalle ka ba balle. Bana tsoronki duk wanda yake mu'amala da Sadiya wallahi ya ja baya da ita saboda kun ga wannan depression ɗin da take fama da shi da ta dawo bun kowa take da sharri. Abin da ya fara haɗa ni da ke kin kira ni kina cin mutuncin Aisha Umaira na ce miki ke walau ina tare da Aisha a yanzu walau bana tare da Aisha a yanzu Aisha bata isa ta zagu ba a wajen ki. Abin da ya haɗa mu faɗa da ke kenan. Ni bana munafurci, bana ƙazafi, bana ƙaru kuma wallahi na san wanda ya taimake ni kuma ban neman komai a wajen kowa. Na san wanda yake tare da ni sanda nake cikin matsala, na san wanda bai tare da ni. Kin ganni ban iya sharri ba, ban iya kwana da mutum a raina ba. Kada ki ƙara kira na da zumma wai zaki kira ni zaki min gulmar wani daga cikin su. Babu abin da ya dame ni, abin da ya hada ni fada da ke kenan. In kira ni zaki min gulma na ce kar ki sake bana so. Sai ki zo kina jin haushi ne kina bullying dina up and down. Waye bai da abun kunya? Kin fi kowa abun kunya Sadiya Haruna. Wallahi al'azim kin fi kowa abun kunya. Kin yi asara. Two-faced conniving person. Sai kin ga azumi ya zo dama kin ce kin tsani musulmai shi ma zan kawo voice ɗinki. Kin tsani Hausawa mu kin tsani musulmai shi ma zan kawo voice ɗinki bayan sallah. Ku gane yar kwangila ce ana kashe-kashen mutane ana wasu abubuwa da yawa ke duka ba wannan ne ya dame ki ba yaɗa fasadi ne kullum waye ya gan suliyan babiya na kullum a haka. Kuma wallahi duk wanda kika ga ya bar magagararsa muka yi Sadiya baki da kuɗin da zaki daure ni da ke da zira'a ki ga baki daya sai dai Allah ya isa kuma Allah na kowa ne. Kafin ki je uwata tana Madina already wataƙila ba lallai ke ki samu zuwan ba. Ta kai kuka na kin san dai adda uwa tana Madina tun farkon azumi a cantai. Kafin ki kai ta kai tsinuwar ki sai dai ta fada kan yar kina na Khadija. Dama ta tsotsi nonon tsiya ki fita a sabgana ko kin daga min kafa na daina daga miki kafa. Allah ya kai mu bayan sallah kin ci darajar masu daraja, kin ci darajar azumin watan Ramadana. Amma faɗan nan bai ƙare ba wallahi. In kin fasa ni ban fasa ba. Babu wanda kika gagara. Kin ce kina da kuɗin da zaki daure ni. Ina kike da kuɗin da zaki daure ni? Da kina da kuɗin da zaki daure ni tuntuni da ban sha dauri ba.
I dare you ki daure ni. Jahila kawai. Me zama da mutane fuska biyu, mai zuciya kafirci, sai an yi magana ki ringa cewa Christians kafirai. Ai Christians, they are called Christians. Muslims are called Muslims. You don't have the right ki ringa throwing shit on anybody. Allah ya kai mu bayan azumi. Na gode ga wanda muka kira sunansu ba su ji daɗi ba, ga wanda suka ji tsinci voice a wannan ba mu yi ba don mu tozarta kowa, mun yi ne don mu nuna muku kan cewa Sadiya Haruna is plotting evil against you people. Kowa ya kiyaye. Inda wallahi kun san hatsarin mata nan ba za ku taɓa bari ko ku gayyace ta ko ta zo wajen ku ko abu makamancin haka ba. Munafukar banza, munafukar wofi, da azumin ki kuma da sallolin ki da kika ce idan har kin taɓa yi min maganar su Allah kar ya ansa. Shi yasa Jabir Kauna ya ce miki sallolin ki anya suna ansuwa, da suna ansuwa da haka ba za ta faru ba. Ga alamu nan kin gani wawiya.